To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau insha Allahu za mu ci gaba da common prompt from 3.1 inda muka tsaya process management. So yanzu za mu process management a 3.0 mun yi magana kan file attribute mun gani. Yanzu kuma mu magana kan process management ta yadda za ka yi handling din processes da suke faruwa a cikin system ɗinka. Ta yaya? Yanzu na buɗe common prompt ina. To za na fara da wannan na ƙasan which is task list display running process. Shi wannan task list yana ƙara amfani da shi ne in kana son kai listening duka task ɗin da ke running akan computer ka. Task then list like this. So now as you can see all these are processing in my system. Wa'annan duka su ne abin da ke amfani a system ɗita. Wa'annan duka su ne yanzu abin da ke faruwa a system ɗita. Wannan shine image name ma'ana application name da email name din da ke amfani da shi a system din. Wannan PID shine process ID, shine ID na process din da yake, because it has identifier. We use it to identify the process. Then here kuma is a service session name. Then session here ma too, you see this is a session. Wannan kun ga this 0 session ne yanzu, ba su da wani additional session. This 0 suke tafiya da shi yanzu, amma ga yanzu kamar wa'annan har masu 9 akwai. Wannan kuma shine memory usage, memory din da cards RAM din da suke aiki da shi yanzu. Wannan shine na RAM, wannan nan shine suke jan RAM din da suke ja haka sosai. To yanzu mun ga menene task list. So the next thing we are going to do is maybe how to find a process. Maybe you have a process and you don't want to display all the processes. So how can you find it? So for instance, let me open an application. Let's say like this Tony. I have this Tony. Let me open it. Kun ga wannan Tony din gashi nan ya bude. Tony is a simple IDE we use to run Python programming. So kun ga yanzu is a process too. Again this. So how can I search for a process? So shine zamu ce task list. Kun gani ko? Sai ka sa wannan sign din na O. Then find like this str, then sai ka rubuta sunan process din. Kun ga application din sunan shi Tony like this. Then you hit enter. So kun ga gane ya gano man shi Tony.x execute, ga ID din shi nan wurin, the console application, ga memory usage din shi nan, ga kuma session din shi. To kun ga yanzu wannan shine task list this O, then find str then Tony. Wannan shine command din da zamu yi mu search in kana da wani shi kanshi wannan kana yin search din shi. Misali yanzu instead of for me to search Tony, let me search CMD like this. CMD. Yanzu kun ga kamar yanzu wannan CMD din yanzu kun ga nan nayi searching din shi, ga nan task list find str CMD, ga nan na gano CMD gashi. So the next thing is how can we kill a process? Shine using this thing, using task kill. Wannan task kill din shine yanda mu terminate a process. Let's say we are no longer need a process, to how can we close it? Maybe sometimes idan application ya samu wani error haka, zaka ga kai ka kulle shi ya kiya. To ya zaka kai pausing din shi ka kulle shi, shine zamu yanzu. Kuma idan za mu clean the process, ma'ana za mu kashe process. For instance yanzu idan na ce task list like this, kun ga riga nan ina da process ko ga su nan da yawa. So yanzu for instance wannan Tony din ina son yi closing din shi, kun gan shi gashi nan wani a nan ƙasa ga nan Tony ko. To ina son in yi closing din shi ga nan wani, zan ce task kill like this /PID, which stand for process ID. Then where is it? Tony ko, this is its ID 7032
7032, that is 7032. So slash f, wannan f din ko shi zai posting din shi. Because you are going, the moment I hit enter, this will kill the process Tony, this thing will close. Kunga ya yi terminating, kunga yanzu ya ɓace ko ya closing, success, the process with process id kaza has been terminated. So wannan shine yanda zamu terminating din process gashi. To how to kill two process at the same time, or two or more than two, you can go and search. Then the thing that remain for this process, I think that is all. And maybe let's say you have instances na applications, so say maybe like this Firefox. Okay, it is only one here. Okay, see Firefox here, Firefox, and here to Firefox. So we are going to be closing in all the child din Firefox, duka gaba ɗaya mu kashe Firefox din child ɗinta. Ya za mu yi haka? To shine idan muka ce Taskkill, for instance. So the other way is, instead of you to use PID, you can use IM, which stands as image. Then space, and write the name of the process, which is Firefox. That is cool. Then slash. Then this T za ta yi terminating in duka instances da ke running na wannan abu. Kun ga shi Firefox muna da more than one. Firefox yi ko. So wannan process din shi, wannan command din shi zai bamu dama mu deleting din all the process din Firefox da ke running. In za ku iya ba nan za ku ga Firefox nan yana da shi sosai. Wancan command din in ka sa da T zai yi closing duka duk wani child da ke da koi, it stand as child. So kun gani ga yan Taskkill image, yanzu instead of ID, process ID, I set image Firefox, then T/P, which is post slash F, like this. Firefox not found. So bai gano Firefox ba. Let me write firefox.x and see dot execute, like this. Success. Kun gani ko child process of VID duka in ta yi terminating din shi. Yanzu inda zan sanya, kun ga yanin at the same time wannan ya clean duka process din shi. To yanzu inda zan sake, za ku ga inda zan sake sanya task list, like this, task list, like this. So in ko diba ku ga babu Firefox ko guda. Da nan warin ina da ita kunne, amma yanzu babu ita. Dan wadi yan duka za ku ga ba Firefox. So wannan shine process management a takaice.